Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na keke da keke, wanda a wannan karo za mu duba batun cancanta ne ko kuma rashin cancantan jagorancin kwamitin riko na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Honorable Mai Malabu ne. Kuma a cikin zauren namu ina tare da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Daga gefe na dama akwai Dr. Hassan Gimba, dan jarida, mawallafi, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Dr. barka da zuwa. Daga gefe na hagu kuma akwai barista Dr. Mai Nasara Kogo Ibrahim Faskari. Barista ƙwararren lauyan tsarin mulki ne, manazarci, mai kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Barista barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina murnar saduwa da ku. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, a 'yan kwanakin nan ana ta cece kuce dangane da halacci ko kuma rashin halaccin kwamitin riko na jam'iyyar APC na ƙasa. Wannan ya biyo bayan wani hukuncin kotu da aka zartas a kan zaben gwamna a Kere Dolo. Da farko in zan fara da kai Dr. Hassan Gimba, akwai waɗanda suke ganin cewar jagorancin kwamitin rikon nan baya bisa ka'ida. A matsayinka na mai shari'a kan al'amuran siyasar Najeriya, kai ta wace fuska kake kallon wannan batu? To, alhamdulillah, kuma na ji daɗi da kace magana dai akan siyasa ne, ba akan shari'a ba. Don da na ga mai shari'a Kogo, sai na ce to, kuma mun shiga yin shari'a sai ta yawo da ni wasa da ni. To, farkon magana shine shirin wannan abun da aka yi ba wai shine na farko ba a Najeriya. Bafarawa ya taba rike jam'iyyar ANPP lokacin yana matsayinsa na gwamna, kuma shi daman jam'iyya ta kanya ba kowane ɗanta wani mukami ya rike mata idan suka ga shine zai iya cimma wani bukatansu na wannan lokacin. Shi yasa ka lura duk convention da jam'iyyu suke yi, gwamnoni ne suke musu. PDP ma suna kan mulki sun ba irin su Bukola Saraki sun yi musu. So wani irin aiki ne na wanda bature yake kira ad hoc, ba wai aiki ne na dindindin kana da ofis kana da albashi ba. Kuma shi constitution tsarin mulki na Najeriya din magana da yi shine kai gwamna ba za ka rike mukamin da yake baka albashi ba ko kuma executive position. To shi wannan tun farkon fari ma shi yasa suka kira kwamitin ba da sunan executive committee ba. Kwamitin riko. Kwamitin riko ne wanda caretaker wanda suna da shi, zaka ga gwamnoni ma suna da kwamitin su, suna da shugaban su. To idan ka duba ta wannan mahanga, to ba wani matsala ciki. Barista Dr. Mai Nasara Kogo Ibrahim, wato wannan magana yana ci gaba da jan hankali. A matsayinku na masu sharhi akan al'amuran tsarin mulkin Najeriya, kai ta wace fuska kake hango wannan ci gaba da zaman kwamitin riko? To, na farko dai magana bai kamata ta zama ta zafafa zuwa inda ake zafafa ta ba. Kuma duk wannan abu, 'yan uwana waɗanda suke masana ɓangaren shari'a ko in ce lauyoyi, su suka tsokalo wannan matsala ɗin. Duk al'umma da kake gani a duniya, idan kuka samu tsaftacewa na zukatan ɓangaren shari'a ko masana aikin lauya ko alƙalanci, to za ku samu nasara akan yadda ake tafiyar da abu. Tsarin mulki sashe na 183 shine wanda ake tattace ku ce akan shi. Sashe na 183 abin da ya yi bayani kace kaune akan gwamna. Ce gwamna da yake zaune, kamar yadda Dr. Hassan Gimba ya bayani, haramun ne ga gwamna wanda yake zaune a lokacin da yake gwamna ya anshi wani mukami wanda yake zai rika ansa albashi ko mukami mai cikakken iko. To wannan mukami ne, kujera ce ta riko a sabili da halin da jam'iyya ta samu kanta. Kujerar nan ta riko, wannan magana ta fito ne a sakamakon hukunci na kotu da aka samu, hukunci na kotu a zaben gwamna na jihar Ondo,
wanda jam'iyyar PDP da ɗan takararta suke kalubalanta gwamna a Kiradalu wanda yake shine ɗan takarar jam'iyyar APC kuma shine gwamna wanda yake akan kujera yanzu. To da aka zo alƙalai ne guda 7, alƙalai 3 suka ce ba su amince da wannan hukunci ba, alƙalai 4 kuma suka ce sun amince. Waɗanda suka ce ba su amince da hukunci ba su ne suka ce ai ya kamata a ce da shi gwamna a Kiradalu ya sauka kan kujerar shi, saboda gwamna mai malabuni karkashin kwamitin rikon shi ne aka yi wannan zaɓe da aka yi, kuma kwamitin rikon shi aka yi la'akari da madogara ta sashi na 183 haramtaccen kwamiti ne. To amma wannan furuci da suka yi su 3, furuci na waɗanda suka yi su 4 ya doke shi, domin ana amfani da rinjaye ne. To furuci na alƙalai guda 4 shine ya zama matsayin hukuncin alƙalan kotu ta koli ta Najeriya, Supreme Court. To bai kamata a yi la'akari da wancan magana ba. To sai shi lauya, kwararren lauya na ƙasa kuma minista a kuma jam'iyyar APC sai tsalle ya ce to ai wancan hukunci da ko kuma furuci da waɗancan suka bada to yana a matsayin hukunci ne, domin idan wani ya je nan gaba ya kai ƙara to za a rushe duk wani abu wanda kwamitin shi gwamna mai malabuni ya yi tun daga yanzu ko kuma tun daga lokacin da ya hau har zuwa ma zaben na 2023. To kaga daidai da yake da ya haska ma abokin gaba fitila ne, ya ba da sata ansa cewa in lokaci ya zo ga inda ya kamata ku bi, maimakon ya yi shiru da bakin shi, tunda furucin da suka yi su waɗannan alƙalai guda 3 baya da madogara ta doka, saboda kotu na amfani da inda mafi rinjaye suka yi shine matsayinta. Wannan ba hukunci bane ba, ra'ayi ne suka faɗi, kuma bai kamata ma su furta wannan ba su kansu a hukuncin su, saboda ai baya cikin abin da aka kawo ƙara, domin babu gwamna mai malabuni a cikin waɗanda ake ƙara ko kuma abokanai shari'a wannan wadda ta zo gaban su. To kaga bai kamata a kawo wannan furucin ba. To suka zo suka kawo wannan dai aka zo aka yi, to da aka zo aka yi kuma kura ta tashi. To akwai mafita daban-daban da shi ta tsarin doka ya fito da shi a nan wurin. Barista ka hau zuwa nan mafita din. Na'am. Dokta ina zuwa. Yawa. To a san gimba misali zamu dawo kan wannan mutum. Na'am. Dokta baka jin cewar shi Festus Keyamo na minista na gwamnatin tarayya wanda ya fara tada kura, wanda maganarsa ta fara tada kura kan wannan mutum, wani zai ce ko wato dan kishin jam'iyya ne, yana kishin abin da kaje ya komo dangane da jam'iyyarsu, domin na ga su manyan 'yan jam'iyyar APC irin su barista Solomon Daluma suna nuna fargaban cewar idan ku mutum mai malabu ne ya ci gaba da ayyukan da yake a jam'iyyar APC a halin yanzu, yana fargaban abin da ya faru a Zamfara ko da ba an yi zaɓe zai iya faruwa ga duk waɗanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar APC a Najeriya. Baka tunanin ko wannan kishin jam'iyyar ne sake wannan magana? To shi Solomon Dalon ya dade yana fargaban abubuwa da dama tun da ba a da shi minista din nan ba. So don ya yi fargaban wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake fargaban su. To ai ba shi kaɗai bane, akwai lauyi kusan guda 5 a APC ne. Shi wannan mun yi ɗaya kenan. Shi kuma Keyamo da yake ba faɗi sauran lauyoyi 5 da suka yi maganan ba, an kama maganar Keyamo ne da Dalon shine ya ɗauki kowanne a muhallinsa. Shi kuma Keyamo idan ka duba kan kishin jam'iyya, ina ga matakin farko duk da ni ba dan jam'iyya bane, ba dan siyasa ba, mai ina gan kana kishin jam'iyya sai ka nemi attorney general din kudin da minista ne dan uwanka takwaranka, za ka yi neman sa da shi wanda aka ba shi rikon kwarya na jam'iyya, ka kira su ka ce kuskus kun ji ba, amma ka fito duniya ka faɗi. To kamar kana yanda shi dan wani barista ko gwai faɗi, kana haska wa makiyi ne hanya ga abin da za ka yi. To amma a je ma kanka haska hanya din, shi na farkon ka bi tsarin doka na Najeriya, ai da aka je kotu din, lauyoyin waɗanda suka yi ƙara sai da suka tambayi shi ne ba da shawara ta fannin shari'a na jam'iyyar APC kan cewa shi mai malabu ne yana karɓar albashi, sai ce baya karɓar albashi, sai shiru bai sake magana a kai ba. To so ya gano kan cewa bai zai yi amfani da wannan ba, don ba karɓar albashi kuma ba kwamiti ne, ba mukami ne mai cikakken iko ba. To banda wannan duk wani shari'a
in ka kai ta kotu sai ka kawo mai malabu ne sai ka hada a ciki, wato ana kiran shi kai joining din shi, to bature yakan cewa date on arrival, domin a matsayin shi na gwamna yana da abin da ake kira immunity, garkuwa. duk wani shari'a ka jona shi a ciki to ba za ka yi nasara ba, balle a ce da za su yi nasara, ba za su ma yi nasara ba, hasashe ne. Kuma kamar yadda na nuna maka, Supreme Court ta nuna kan cewa ba mutum ne yake ba wa mutum ticket ba. Alal misali, shi mai malabu ne ya yi signature ya tura wa INEC ga ɗan takararmu ko? Sai aka ce ai matsayinsa ba daidai ba ne, so duk ɗan takarar da ya sa hannu ya tura za a zubar da shi. To Supreme Court ta riga ta ce wanda ya sa hannu ba shi ne yake sponsoring, ba shi ne yake ya tsayawa mai takara baya ba, jam'iyya ne, domin wani madadin jam'iyya yake. So jam'iyyar APC ita ne ta yi abun, ba wanda ya sa hannu a madadin APC ba. So duk wayannan ashashen da suke yi da su fargaba din kawai dai suna faɗi ne dole sun suna. Na'am. Barista Baba Ibrahim, idan muka dawo kan ainihin gundarin hukuncin kotu. Na'am. Ainihin wannan shari'a da aka yanke hukunci, su waɗanda suka shigar da ƙara ba su sanya sunan mai malabu ne a ciki ba a matsayinsa na shugaban kwamitin riko, amma kuma duba da matsayin alƙalan nan guda uku, inda a ce misali an sanya sunan shi mai malabu ne a cikin wannan shari'a, a yadda kake fahimtar wannan sashe da ya magana kan wannan badakala gaba ɗaya, me kake hasashen zai iya faruwa? To, wato ita kotu a tsarin yadda tsarin kotu ya kamata, sashe na 230 na tsarin mulkin Najeriya zuwa na 304, iyaka farko zuwa ƙarshe na hurumin kotu kenan a tsarin mulkin Najeriya. A duka wannan wurin kotu ba ta da hurumin da za ta yi furuci akan duk wani abu wanda a turanci ake kira, ana dogara duk abin da ake bada hukunci ne akan menene ka yi pleading, ma'ana menene addu'arka ko abin da ka taho da shi ka roƙa ko abin da kake ne. To wannan magana sahihanci ko rashin sahihancin tsayuwar kwamitin da gwamna mai malabu ne yake shugabanci baya cikin pleadings. Na ɗaya kenan. To saboda haka ba yadda za a yi kotu ta fito ta yi mayi magana akan wannan. Shi ya sanya na ce su kansu alƙalan bai kyautu ba wannan abun da suka fito ma suka faɗi da tunda baya cikin abubuwa. Shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Eyitayo Jegede babban lauya, da shi Rotimi Akeredolu ɗan takarar jam'iyyar APC kenan shi ma babban lauya, a duka ciki babu inda a takardar aka kawo magana kwamitin gwamna mai malabu ne. To saboda haka kaga magana a kawo shi har ya zo har ya ɗumama yanayi fiye da ainihi ma magana ka ci gwamna ko baka ci gwamna ba, wanda hukuncin kotun ya fito da shi ya ce gwamna Akeredolu ya ci gwamna. To ya kamata a ce furuci na alƙalai su rika tsayawa a iraka abubuwan da yake an yi pleadings, wato abubuwan da aka yi korafi a kansu, ya kamata su rika tsayawa nan. Sannan kuma ya kamata in ma da haka nan ne sai su danganta, ko da in sun danganta misali akwai kwatankwacin wannan sashe na 17 na tsarin mulkin ita jam'iyyar APC. To amma duk da haka tunda ba a kawo su ba abu ne da ya kamata a yi la'akari da su ba. Sannan yana da muhimmanci a koyaushe mu la'akari da abubuwa masu muhimmanci na cewa da kotu da ita kanta jam'iyyar siyasa da 'yan takara ɗin suna da nauyi mai muhimmanci, wato nauyi na gina demokradiyya. Saboda haka a furuci ne, a aikatawa ne, a wata hudda ce, a yi abubuwa waɗanda suke za su ƙara ma demokradiyya dinnan ta gomashi da karsashi. Sashe na 221 zuwa 229 sun yi bayanin ƙa'idoji da aƙidoji da halayya da ake so jam'iyyun siyasa da su 'yan siyasa ɗin su ɗauka su rika abin nan. Kada kamar in ka ɗauki shi wannan babban lauya Festus Keyamo alal misali, yadda ya abun nan yana a matsayin da yake ba ma gwamna mai malabu ne ba, ko shugaban ƙasa President Buhari, ko mataimakin shugaban ƙasa, ko ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati, ko shugabanni na jam'iyya, ko ma wani iri ne yana da damar da zai iya dare ya iya ganin su ya iya gutsura musu cewa
a yi kaza a yi kaza a yi kaza a yi kaza. Tuntuna ai jam'iyyar tana nan kuma sun san jam'iyyar tana tafe ne akan karin tsaye na sashe na 25 na jam'iyya wanda ya bada wajibcin cewa duk abin da za a yi shi shugaban kwamitin wazartarwa wato kamar kujerar mai malabu nake nan ko da yake a riko yake da ita yana iya kira taro na majalisar gudanarwa ko kuma 2/3 shi su kira taro a yi wannan gyara. Bayan nan kuma wannan bai samu ba akwai sashe shi kan shi sashe na 13 na jam'iyyar APC da ya ce idan ba a samu wannan ba saboda kowane dalili ne to akwai kwamitin amintattu ko kuma iyaye wato board of trustees wanda yake jam'iyyar APC tuntuni tana tafiya babu ma wannan kwamitin babu ma wannan wanda kuma ɗaya daga cikin barista zan dawo gare ka yanzu Dr. Hassan Gimba idan muka duba wannan kwarmato da shi barista Festus Keyamo yayi kamar yadda su kansu 'yan jam'iyyar APC ke cewa jam'iyyar suna tafiya ne a bisa doron wato kowa na da rawan da zai taka kuma ba su da munafurci ko wato nuku dangane da yadda suke tafiyar da jam'iyyar su. Saboda haka kamar wannan batu da shi Keyamo yayi kana ganin wato kamar yadda barasa ke cewa zai iya ganin mai malabu ne ko shugaban kasa da sauransu wataƙila wani zai ce to ai ya fito ya yi gaba gadi ya yi wannan furci ne daidai da wato matsayar jam'iyyarsu na cewar komai za a yi shi a buɗe a faifai ba tare da an yi wani rufa-rufa ba kai ya kake kala al'amura. So maganan da kai haka ne kan cewa komai za a yi shi a faifai a gani amma na magana jam'iyyance yanzu alal misali kamar a ce matarka kun shigo gida sai bata rufe window ba kuma ga yanayin tsaro yadda ya tabarbare a ƙasan kaga ba za ka ɗauki microphone kana iko a unguwa ba mata na ta bar window ba wallahi ɓarawa ya zo zai iya shiga kaga ai ba sai kuma ya bai ba za ka ci ba madam ya rufe mana window ba kin san abin da ake ciki sai ku rufe tsakanin ku idan ba ta yi shine har mutane waje za su ji misali ka samu iyayenta ko walwalanta ita wannan madam din na faga abin da take galibin ta kuja kunninta to abin da ke amai kamata yake nan sai zai same su a'a ga nan fa kofar rago ne in muka yi wasa fa za a cin mana za ci yaki ta nan ga abin da ya kamata ne idan aka ki sauraren shi ne ko aka kore shi ko aka mangaje shi ne so zai iya gaya duniya ya kuka ya ce ni na damu da jam'iyya na ban so a yi mana kofar rago ga shayin kofar rago na yi ihu na gawa ne ba saurare ni ba na kawo kuka na wa duniya ku sa baki ba haka yi ba so wannan ba maganan transparency din ba ne. Barista Dr. Mai Nasara idan muka duba tsarin mulkin Najeriya da kuma tsarin mulkin jam'iyyar APC na ga wani dogon rubutu da Barista Solomon Dalun yayi wanda ke cewar yanzu abin da ya rage wa jam'iyyar APC shine shi kwamitin mai malabu ne su kada kan wannan mukami a dawo da Adam Oshomole sannan kuma a ci gaba da zartar da sauran abubuwa mai tsarin mulki yake akan wannan wannan ba haka yake ba matsayin tsarin mulki sai mu ɗauka sashe na 223 na tsarin mulkin jam'iyya ya ba da ƙa'idojin yadda yake za a tsabtace harkokin siyasa da kuma harkokin jam'iyyu musamman nan aka fito da ƙa'idoji da kuma dokoki wanda jam'iyyu za su bi a nan ne aka yi magana yadda jam'iyya za ta shirya makanta manufa da tsare-tsare da kuma tsarin mulki to tsarin mulkin da jam'iyyar ta shirya ƙarƙashin wannan sashe na 223 shine yake da matakai guda biyu da ya fito da su alal misali akwai sashe na 25 da ya ce idan an samu matsala irin wannan kwamitin zartarwa na ƙasa wato National Working Committee wanda shi gwamnan mai malabu ne yake shugabanci shi shugaban ya kira taro idan shugaban bai kira taron ba 2/3 na mambobi na wannan kwamitin zartarwa to su sa hannu a takarda to ya zama diman sai a kira taro to idan ka ce su kira to na ɗaya shi kanshi ana kalubalantar sahihancin zaman shi shugaban tukunna kaga a nan wurin an samu wannan abin nan to na biyu akwai sashe na 17 amin sashe na 13 sashe na 13 shine yace to idan an samu wani dalili na majalisar zartarwa ba za ta iya ba to kwamitin amintattu na jam'iyya wato board of trustees shi a nan wurin sai su zo duk shawarar da suka yanke
tana da wajibci akan kowane ɗan jam'iyya ko kuma kowace hukuma da ke ƙarƙashin jam'iyya. To a ƙarƙashin wannan sai mu duba jam'iyyar APC tun da aka yi ta bata ma da board of trustees, bata da kwamitin amintattu wanda wajibci ne a ce kowace jam'iyya tana da irin wannan kwamitin iyaye. An ɗauko wasu kwamitoci waɗanda tsarin mulki a wasu mukamai wanda tsarin mulki bai ma san da su ba, wai shugaban party leader matakin tarayya da abu wanda ana cewar kamar sun baiwa Dr. Ogbonna to amma ai cewa ai Dr. Hassan Gimba ya zama limamin anguwa ba tare da an yi bayanin mamudin ba ai ba a cika ba. Idan ka ce Dr. Ogbonna Onu duk da yake da ya sashi na 183 ya magana akan gwamna ne kawai kai rike, shi ma ai minista ne, kaga mukami biyu za a bashi, duk da yake dai wancan abun nan din kamar yadda ne bayani bai yi bayanin cewa ya shafi minista ba, gwamna aka yi magana. Shi Dr. Ogbonna Onu idan ka duba minista ne a wannan gwamnatin, kaga yana rike da mukamin minista. Yau kuma yana karɓa albashi. To kaga idan board of trustees din da albashi shi ma din ana iya yin fashin bakin sashe na 183 duk da yake magana gwamna ake, shi ma ta zo ta shafe shi. Kaga an yi rage ku kenan, da kwance uwa kwance, an zo an ƙara faduwa kenan. Abin da ya kamata jam'iyyar APC ta yi shine ta kokari ta jajirce ta tsaya a matsayin jam'iyya ba matsayin club ba. A matsayin jam'iyya shine za a dora bukatu da muradun jam'iyyar nan da muradun ƙasar nan gaba ɗaya da muradun demokradiyya sama da ra'ayin koma wane ne. Babu inda aka ce a tsarin mulkin jam'iyya ko tsarin mulki na Najeriya inda aka yi magana wani party leader ko shugaban jam'iyya. A zo a jajirce a naɗa kwamitin amintattu ɗin nan, APC ta san tana da su. Kwamitin amintattu nan ku dakatar da wannan taro da ake yi na tun daga matakin mazaɓa har zuwa sama wato congresses. A ba da sati 2 zuwa 3 a kafa waɗannan. In an yi ku fito da sabuwar jadawali na yadda za ku yi taron ku tun daga wancan mafi karanci har zuwa mafi koli har ku fidda 'yan takarar shugabanci kasa. Kun ga kun yi wannan babu wani fargaba na cewa tuntuni Festus Kiyama ko kuma kotun Allah Isa ta ba da sata cewa an kuka je kuka kai korafi za a yi amfani da shi a rushe duk abin da kuka yi. To jam'iyyar APC ta tsaftace gidanta, a dakatar da waɗannan congresses, a yi kokari a kafa kwamitin amintattun nan ya zo ya shirya zaɓe, a shirya zaɓe, a tabbatar da halastattun shugabannin kwamitin gudanarwa na jam'iyya. Idan an shirya wannan shikenan a zo a shirya waɗannan jadawalin tsare-tsaren yadda za a yi waɗannan tarurruka tun daga farko har ƙarshe. Idan an yi wannan, APC ta nuna na ɗaya tana da biyayya ga dokokin ƙasa, na biyu kuma tana tattare da biyayya ga muradin shi shugaba Muhammadu Buhari na a yi shirye-shiryen zaɓe na 2023 ƙarƙashin shi salin alin ba tare da matsala ba. Na uku kuma ta nuna misali ga sauran jam'iyyu waɗanda idan kun matsala ta taso muku a matsayinmu na jam'iyyar da ke kan kujera, to a yi amfani da menene tanaje-tanajen doka da tsarin mulki a gyara abubuwa. Na hudu kuma akan wannan magana da kake magana kafin ka ci gaba. Yanzu idan da za a samu wasu 'yan jam'iyyar APC su je kotu su ce shugabancin Mai Malabu ne haramtacce ne, ba su amince da shi ba. A tunaninka na lauya da kuma duba da tsare-tsaren da aka samar na tafiyar da jam'iyyar, kana ga me zai faru? Wannan idan suka yi wannan abu ne mai alheri, kuma ya kamata ita jam'iyyar APC ne ma ta yi, shine ake nema abin da ake kira da turanci declaratory order, declaratory judgment. Saboda Mai Malabu ne ba yanda za a ce haramtacce ne, sai dai iyaka a ce baya zai yiwu a doka ka ce wane yana riko talentaina babu iyakacin lokacin rikon shi ba. Wannan bai yi daidai ba. A tsarin gwamnati ne, a tsarin jam'iyya ne ya kamata a ce akwai takaitawa. Tunda akwai mutane dinnan kuma akwai bangarori daban-daban musamman a yanda ake kallon. Ba rinsa ba kamar an sa ba yanzu. Na'am. Misali a ce ba za a yi nasara ba. An sa ta kenan a takaice saboda shi riko ne, na riko ne ba na dindindin ba, kuma baya kira albashi ko wasu abubuwa na goro ko na abinci ko albashi ko wani abubuwa da ya shafi kuɗi daga cikin wannan kwamiti. Riko ne yake da shi. Dr. Hassan Gimba kamar yadda shi Barasa ke faɗa, wato kwamitin riko na Mai Malabu ne an kafa shi, an ƙara musu wadi, an ƙara ƙarawa, an ƙara ƙarawa, kamar yadda Barasa ke cewar ya kamata a gaggauta a san abin da ake ciki. Kana ganin ƙare-ƙaren nan ba zai haifar wa jam'iyyar nakasu ba? To, kafin a bashi dai wannan kwamiti din, ina ga kusan kowa yana ganin kan cewa jami'ar APC za ta fashi. Gwamnoni masu ci ma suna fita, senatoci
faɗa ta ko'ina, kotu ke ƙorafe-ƙorafe a kotu su suka cika ko'ina. Da ya karba sai Allah ya taimake shi sai aka samu wani irin natsuwa jam'iyya. Wannan natsuwa din kuma sai ya jawo gwamnatin kanta ta samu natsuwa. Don a lokacin fadace-fadace ya ɗauke hankalin gwamnati. Sai kai gwamnatin kawai tana ta tangal-tangal. Da ya natsar da fati ta natsu sai kuma ya zamanto kuma ƙasa ma ya natsu. So don haka nan su nake ga suka ga kan to bari a ƙara mishi domin ya ƙara gyara mana jam'iyya. To amma kuma ai akwai abin da ake kira mandate. Dama ya ce extraordinary convention. So wannan kuma dole a fara daga wani waje zuwa wani waje. To sun ɗauki matakin tukunna sabunta rajista su san ma adadin mutanensu sannan su zo su yi na ward. To shine yanzu suka yi na ward ɗin. Daga nan za su yi na local government, su yi na jihohi, sai na region northeast southeast da sauransu, sannan zuwa na kasa baki dai shikenan sai su ba mandate ne suke kokari su bi. To amma duk da haka maganan cewa in an je kotu za a ce harantacce ne ma bai taso ba, domin babu ma yanda ma za a ce harantaccen ba je ba, duk wanda ya zama hasashe kamar yadda shi Dalon ya yi dogon rubutu da kace ko Kyamu ya akwai suma bangaren manyan lauyoyi da ake ji da su a ƙasar nan da suka rubutu suka ce hukuncin Supreme Court kotun Allah ya isa din daga gefe Allah ya isa na ya yi daidai, ya wanke su ko ina aka je kuma a wanke suke so su ci gaba. Masu kallon mu da sauraron mu karku shafa'a, kuna kallo da kuma sauraron shirin keke da keke ne daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidan Radio Vision FM. A tare da ni akwai manyan baki guda biyu, wato Dr. Hassan Gimba, kwararren dan jarida mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, da kuma barista Dr. Mai Nasara Kogo Ibrahim, kwararren lauya mai fashin baki shi ma akan al'amuran yau da kullum. A hali yanzu kuma shirin namu zai ci gaba. Barista Dr. Mai Nasara Kogo Ibrahim, in ya dawo gare ka. Idan muka duba gaba ɗaya wannan wato ya maɗiɗi da ake ta yi akan wannan batu. Jam'iyyar APC tana da manyan lauyoyi masu mukamin masa kama da kan shi kansa mataimakin shugaban ƙasa ya zuwa su Kiyamo ɗin da sauransu da gasu nan da yawa a ciki. Kana ga tunda suna da irin waɗannan ƙwararru a cikinta, wani zai yi tunanin kamar ko akwai ragon azanci, me yasa tun farko waɗannan manyan masana shari'a na cikinta ba su zauna sun tsayar da takamaiman abin da ya kamata ba, har sai da wannan abin ya fito fili ake ta kai komo a kansa. Wannan kana ga kamar ba ragon azanci wani daga su waɗannan manyan 'yan jam'iyya? To ba zai zama ragon azanci ba, na ɗaya sai idan ma sun sani da ai ba kwarewa ce mai muhimmanci ba a harkar lauya, sani shine mai muhimmanci, ilimin abun shine mai muhimmanci. Mafi yawa in ka ga manyan lauyoyi sun yi nasara a kotu, in ka je ka bincika can ƙananan lauyoyi ne masu ka je suka yi musu nazari, suka zakulo musu abubuwa da aka haɗa musu, suka je suka gabata a kotu. Manyan lauyoyi ne, abin a girmama ne, amma idan ka bi ta wannan fanni to dole ka yaba mu shi Festus Keyamo. Sai dai hanyar da ya bi ne ya fito da ya hura usur din ita ce wadda take za ta tada waɗansu bayan Allah da suke kwance a bacci ba su ma san da ga abin da ake yi ba. Shi ne kawai nashi laifin. Kuma in ka duba kusan duka waɗannan manyan lauyoyin da ka gani jam'iyyar APC goro ne mai kwar da yawa, baka san a bangaren wani kwar din yake ba. Saboda haka ba za ka iya cewa dukansu zai wuya, amma dukansu din ka samu fahimtar su daya idan da suna so su ba jam'iyya shawara abin da ya kamata. Demokradiyya ana yin ta domin jama'a ne, daidai da sashi na 14 sakin sashi na 1 na tsarin mulkin Najeriya. To saboda haka sai a kira taro na cikin gida, duk wani wanda yake yana da rike da mukamin ma guda biyu, da gwamna da wani mukami ko minista da wani mukami, domin a yi zawarcin jama'a ƙasa mafi rinjaye sai ku aje su gefe guda. Jam'iyyar APC na da sama da mutum 1000 waɗanda suke cancantattu su iya zama su maye gurbin mai malabuni idan an cire shi aka ce koma gefe guda. A nemo waɗanda kusancewarsu akan kujera za su nemo ma jam'iyya ƙarin dattaku da tagomashi da ƙwarjini, maimakon wanda zaman shi zai ƙara kawo ma jam'iyya da rabuwa da kuma ɗumama yanayin siyasa da kuma wasu abubuwa. To sai a fito da wannan sai a zauna
a zauna kamar yadda na yi bayani daidai da hurumin sashe na tsarin mulki sashe na 13 da sashe na 25 a zo a zauna duk wani wanda ke da rike da kujeru biyu a ce to sauka da daren da za a yi wancan congress da aka yi na ƙasa din nan ranar asabar wancan da ran juma'a sai a yi wannan sai a ce wane da wane da wane duka ku sauka cikin su sai a nemi ɗaya a ce kai ka zama shugaban kwamitin majalisar an rufe bakin tsanya babu sauran wani magana wani abin nan da za a kawo to lauyoyin da ke akwai a jam'iyya din kowa yana biye ne da wani gajimare ne zai mashi ruwa shi shekara ta 2023 abinda suke la'akari. Na'am, Dr. Hassan Gimba kaji abin da ya faɗa. A tunaninka me zai sa shi kwamitin mai malabu ya sauka tunda an ce akwai mutum da suka fi 1000 za su iya rike wannan jam'iyyar. To na farko ka san sauka din ma dangane ta ina ka kullo da shi. Kai magana ko wanda ya ce su sauka kawo Adams. So ina ga mutum ya fahimci abubuwan da ake cike zai kawo na magana ba domin Adams kotu ne ma ta cire shi. So ba za ka je kawai to mun ɗauko kan kaka ba still dai ba a gudu da gajiya ba. Then yanzu tukunna maganan kwamitin bai cancanta ba ma babu fa kotun da ta ce bai cancanta ba. To me yasa za su sauka? Wannan sun ce ba ku cancanta ba domin mutum uku wanda hukuncin su ba shi da tasiri sai dai don tarihi da masu karatu academic exercise sun ce kaza so don haka ku sauka. Wanda kuma suka ce hudun nan da suka ba da hukunci kuma shine ya zama hukunci sun ce ba su yi magana kanku ba. Kuma mu da muka duba hukunci din muka bi shi dalla-dalla sun wanke ku daidai kuke. To me sa ka sauka? To amma idan ka duba shi dan adam balle inda akwai mutane da yawa babu mutum ɗaya da zai tsaya yayi abu da kowa zai ce dole sai ka samu da za su ja baya. Akwai waɗanda su suna ga in kana nasara ma suna jin haushi me yasa za ka yi nasara. Akwai waɗanda kuma kamar yadda shi barista Kogo ya magana yanzu suna tunanin 2023 ne. Su yanzu ganin su daman sun daɗe suna ganin Najeriya ƙasar su ce. APC sun kafa ta nasu ne. Zai zama mota da zai kai su ga gaci su sake rike ƙasa don sun daɗe suna cin ƙasa. So zuwan mai malabu ne sai zo da wata fuska wanda da babu shi irin wanda Babangida ta kokari a zamanin sa da yace new breed sabbin jini sai zo da wani fuskan sabbin jini sai abubuwa suna canjawa rigingimu na ƙasan sai ya fara lafa gwamnati ta faru na zuwa sai ya zama fuskan jam'iyya din sai suka ce wannan fa yaro ne kuma danmu ne ma mu tun kafin haife shi muna siyasa kuma yanzu ya zo gashi nan abun da yake mu ba mu yi tunanin ma za mu iya yi ba kuma wani Allah da an ba mu jami'an ba za mu ba don an ba mu tun da shi chairman din da ya sauka da ya so rusa jami'a din kusan sa'an su ne so ana riya ce sahun su sun so rusa jami'a sai wannan yaron ya zo ya raya ta so wannan ma sai suke ga to yanzu zai canja akalan kasar akalan jam'iyya so ba mamaki 2023 fa za a zo a yi babu mu to su ne fa yanzu suke kamar magagin mutuwa an can aski ya zo gaban goshi ya fi zafi to wannan dole ka same shi idan tsoho ya zo tafiya sabo zai taso dole sai an irin wannan shine yanzu abin da kake gani a waje sai a ce maka shari'a ya ce kaza amma a ƙasa wannan abin da yake faru to amma yanzu a matsayinka na mai shari'a kan al'amuran siyasan nan me zaka ce dangane da zarge-zarge da suke yi cewar shi mai malabu ne yana duɗin abubuwan ne domin shi ma yana da wata bukata ta kashin kansa dangane da shekara ta 2023 din nan mai zuwa mai zaka ce akan wannan yawwa abinda zan ce akan wannan shine na ji daɗi da kace zarge-zarge shi kuma zargi ba dole ya zama gaskiya ba akwai kafin zo nan da na ce za mu zo mu hira da kai sai wani ya fara zargi ya ce ya ji kana neman gwamna Yobe sai na ce zargi kake yi so kaga sai mu bar shi a matsayin zargi amma idan ya fito ya faɗi ko muka ga ayyukansa ya nuna gashi nan sai mu yi magana a kai amma a yanzu ni abin da na sani da yake ni dan jarida ne ko mukan yi rubutu nazari akan abubuwan da ke faruwa yau da kullum dole ne mu dinga bincike shi wanda ya fara cewa jam'iyyar nan na fa ga yinda za a kashe ta shi yana ga kamar ya an kada shi ne a jihar su na Delta shi da deputy senate president suke kokowan waye zai rike jam'iyya a jiha yana ga shi minista ne fa ya kamata a ce shi ne
wancan sai ya kada shi exo suka zauna shi, so yanzu yana ga gara ma duka kobar kowa rasa. tun da ni ba zan samu wato kowa ya rasa. Irin waɗannan ba su ki da a ce a kira dalilin nan kotu ta cire shi ba, sai ta ce kuma dalilin cire shi don mai malabu ne. To yanzu da sana da mun faɗa dama mun faɗa, so su ba su ki jam'iyyar ta yi asara bai don su za su samu biyan bukata. To shine abin da ke faruwa kenan. Dr. Mai Nasara Ibrahim, idan muka duba gaba ɗaya wannan hali da ake ciki yanzu ina mafita? Mafita ita ce gaba ɗaya, ba wai jam'iyyar APC kawai ba, gaba ɗaya duka jam'iyyoyin kada idan su ya rufe saboda rububin shekara ta 2023, su tsaya su san cewa suna da nauyi wanda ƙasa ta ɗora a kansu, suna da nauyi na tsabtace harkokin siyasar nan. Tsabtace harkokin siyasar nan shine su yi la'akari da muradu da bukatun jam'iyya sama da bukatun kai, sama da bukatun bangare da kake a cikin kowace jam'iyya kake. Jam'iyyun namu sun kasance sun zama bangaren club a cikin jam'iyya guda daya, kowa akwai nashi to akwai bukata a kokari a hada kai. In kace club me kake nufi? Wato ina nufin bangare akwai bangare kamar yadda ne bayani ɗazun, goro ne mai kwar da yawa, ban so in faɗi ko kwar nawa, amma kowa da ke nazari ya san kwar daban-daban da muke da shi a goro da ake kira jam'iyyar APC, haka a goro da ake kira jam'iyyar PDP akwai kwar daban-daban a cikinsu. To saboda haka waɗannan bangarorin a kokari a dunkule a zama kamar namijin goro shine wanda yake maganin cututtuka da yawa maimakon kawai ya kawo maka nicotine. Dokta, da ke shirin namu ya kusan zuwa ƙarshe, kai in aka duba wannan wato kai komo da ake a cikin jami'ar APC a gaba ɗaya, ta wace fuskar take kallata? Na yi wannan magana na ce abin da ke faruwa yanzu ina kallon ta fuskan cewa an zo kan gaba, don canjin wanda bature ke kira change of pattern, wasu za su karbi mulki, wasu za su sauka ya iso. Ai lokacin da ya zo shi mai malabu ne da kwamitinsa suka fara gina jam'iyya, suka samu mata natsuwa, ba wanda ya fito ya kukan nan. Hatta shi kan shi Keyamo, wannan kwamitin mai maladin sun nada shi chairman na wani kwamiti na zaben su ya je a kudu. Kuma bai ce su haramtattu ba ne. To yanzu yana so ya ce wannan kwamiti da aka tura shi ya je musu wani aiki a kudu, shi kenan sa rusa aikin? Ko wani ke lokacin bai gano ba ne? Lokacin bai gano ba, amma shi shari'a ai ba ruwan shi da ko ka gane ko baka gane ba. Idan yanzu kace su ba halattattu ba ne, idan jam'iyyar ne ta tura shi ya je shi ya yi wani abu a can, yanzu that means abun da ya ma ya zama haram. Akwai abubuwa da dama da wannan kwamitin suka tsafi yi, to me zai ce? Amma idan ka duba ta da kyau za ka ga interest ne, wato su mutane da dama akwai waɗanda su idan za ta kife matukan ba su samu ba to ta kife, in kuma za ta samu ta yi musu daɗi to shi ne ta nana kan ta kife. To ta inda nake kallon wannan abu kenan. Barista da ke kai masani ne a harkan shari'a. Na'am. Me za ka ce dangane da fargabar da wasu ke yi cewar idan har kwamitin mai malabu ne ya ci gaba da zama da shirya taro wato zaɓuka da sauransu, suna fargaban abin da ya faru a Zamfara har shi Matuwallah Muradin ya zama kotu ta ba shi mukamin gwamnati da sauransu ka iya faruwa ga jami'ar APC a Najeriya. Kana ga wannan fargabar nasu ba abin a duba ba ne? A wannan ba wata fargaba bace ba, wannan ba abin da zai shafi jam'iyyar APC. Abu da nake bukata don a yi rigakafi, jam'iyyar APC ta nemi babban kotun koli ta ƙasa ta yi furuci akan matsayin kujerar mai malabu ne. Saboda me? Saboda kujera ce wadda take yana rike da ita ta riko ba ta dindindin ba, daidai da sashe na 183 da ya ce kujerar dindindin, ya ce wadda ake an sa albashi, wadda kuma take da cikakken yanci na zartarwa, wato executive abin nan. To wannan ba kujeru ne da ya shafi wannan ba, ko babban kotun Allah ya sa ilmantar da ita ta yi furuci akan cewa halastacciyar kujera ce, da ta yi wannan to shikenan. Na biyu kuma nauyi ne ga shugaba Muhammadu Buhari.
haramtaccen mukami ne da ake cewa party leader kamar yadda na faɗi ake nadawa a ce ma gwamna party leader na jiha. Wannan duk mukaman nan da aka kawo su ai kokari ai watsi da su. Kawo waɗannan mukamai waɗanda ba su a tsarin mulki su ne suka dagula harkokin siyasar mu. Sai ka ga mutum da an ce wane ya zama shugaban kasa ko ya zama gwamna, sai ka ga tumasanci ya juya shugaban jam'iyya wanda shine uba, sai ya juya wajen dan shi yana biyayya, ya je yana kwadayi. Mun gani nan wurin shugabannin jam'iyya suna kwadayin su samu mukamin minista ko su samu wasu mukamai, wanda kuma ba haka bane. A tsaftace jam'iyya ta zama ita mota ce wadda take tafe da fasinjoji. Shugaban kasa kana cikin 'ya'yan jam'iyya, saboda haka jam'iyya din nan a gina ta, a samu shugabanni waɗanda suke zaratan demokradiyya, dattawa waɗanda suke tsayayyu, waɗanda suke su ne za su rika yi maka faɗa a matsayinka na shugaban kasa cewa ka kauce daga tsare-tsaren manufofinmu wato manifesto na jam'iyyarmu, ka kauce daga tsare-tsaren abubuwan da muka baka ka je ka aiwatar, ka kauce daga kamfen da muka yi da alƙawuran da muka yi ma jama'a wanda a kundin bayananmu ga su ka kauce a kansu. Haka kuma a kowane mataki jiha haka a samu shugabannin jam'iyyu waɗanda suke manya-manyan tsayayyun mutane waɗanda suke sun fi ƙarfin su yi kwaɗayin wani abu akan wani wanda yake a gidan gwamnati. Ya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ka ba da gyara akan wannan, ka ba da misali akan wannan. A zaɓo su kamar yadda na ce akwai dattawa mashahuran 'yan siyasa gogaggun masana waɗanda suke sun gina jam'iyyar nan tun farko da su aka yi, ka nemo irin su zama su ne shugabannin jam'iyya waɗanda ba su da tunanin su yi amfani da kujerar jam'iyya domin su je su yi takarar wani mukami na gwamnati ko kuma na nadawa domin su je su yi irin waɗannan. To a tsaftace wannan harkokin jam'iyya. Wato barista kamar yadda ya faru lokacin shugaba Shehu Shagari. Na'am. 'Yan Najeriya sun ga yadda Shehu Shagari yake matukar girma a killo. Tun lokacin ma jamhuriya ta farko. Lokacin jamhuriya ta farko da aka zo shugaban NPC wanda ita ce jam'iyya mafi rinjaye marigayi sa Ahmadu Bello. Aka zo aka ce to kai ne shugaba jam'iyyar ka ta ci sai ka zama shugaban gwamnati wato prime minister. Ya ce a'a, ni a matsayina na uba idan na je na kwaɓa wani abu wanda ba daidai ba wane ne zai hukunta ni? Ya ce jam'iyya ta zama shugabancin jam'iyya na nan, ni zan tsaya nan a matsayin uba. Ga ɗan jam'iyyar mu can, ga wani can ya zakulo wani daga cikin ƙabilu mafi karanci daga jihar Bauchi, sa Abubakar Tafawa Balewa. Ya ce ya je ya fi ni gogewa, ya zama zaunannen wakilin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi ministan harkokin waje, ya yi ministan ayyuka. An ga irin abubuwan da ya yi, duniya duka na girmama shi, ko jawabi ya yi tsauni ma wanda yake tsaunin Mambila na waje na abin na ƙasar nan sai ya girgiza saboda irin kuranci da kwarewa na irin lafazi da yake yi. Akwai irin waɗannan ya ce shi ya je ya zama abin nan, ya je ya goga da sauran ɓangarori na Najeriya, ni in tsaya Kaduna saboda in je can sauran bangarorin kasa su rudu da rawani da nake da alkyabba su ce zan musulunta da Najeriya. Aka yi wannan. Aka zo jamhuriya ta biyu ita ma lokacin nan, idan Shehu Shagari ya taho ya tadda Addisa a Killawai shugaban jam'iyya kenan, shi da sakataren shi Suleiman Takuma, daga baya kuma Uba Ahmed suna zaune ƙasa yake zama saboda shi ɗa ne, su ne iyayen abin nan. Lokacin da aka zo ana rugun godiya wanda zai samu tikitin ya yi takarar jam'iyyar NPN, marigayi Dr. Yusuf Mai Tamasule dan masanin Kano, marigayi Malam Adamu Ciroma, Farfesa Iya Abubakar, da marigayi abin nan Malam Ibrahim Gusau, sarkin malaman Sokoto, da wane ne gudan ne da ya rage da ban faɗi ba, suka zo suna zawarcin neman jam'iyyar nan, aka kulle su ɗaki, aka ce ku fito da wani daban daga cikin ku wanda yake dan jam'iyyar nan yayi ma jam'iyya aiki, wanda yake zai ba mu cancanta daban. Aka tsaya nan gefe guda, shugabannin jam'iyya suka tsaya, Addisa Akillo suka tsaya, aka fito da Shehu Shagari wanda har ya sayi form majalisar dattawa yake so ya je Senate, aka ce ba canza ka ba. Haka kuma aka lokacin shugaba Olusegun Obasanjo na nan, aka zo lokacin da zai sauka aka ce waye, aka zakulo Umaru Musa, lokacin shi ya riga ma ya ritaya baya tunanin komi, dole da aka ce gwamnati su je su yi shawarar wa zai zo ya anshi tikiti, ba su ma kira shi taron ba. Aka zo aka ce kai ka taho. To irin wannan ne ya kamata a rika yi, a rika lura da menene asalinka, suwaye iyayenka, menene kima ka ta riko amana, menene sanin ka na harkokin jama'a, menene yawa shi ma mai maradin kaman an nemo shi ne ba. A'a ba wai shi kawai bane, ina magana ne gaba da magana mai mala. Ina magana kasar ta gyaru, a nemo mutane waɗanda suke sun ɗauki matsayin takara tukunna a matsayin amara ce.
a matsayin amana ce na kai ma Allah bauta ta wajen yi ma jama'a hidima ba tare da abin nan ba a gyara wannan tsarin. Shugaban Muhammadu Buhari ka duba a ce wai mutum sai ya biya miliyoyi kaza sannan zai yi takara, wannan bai kamata ba. Ba al'ada ce ta zakulo ba al'ada ce ta zakulo cancantattun mutane ba, a soke irin wannan abubuwa. To ga san gima da ke lokacin namu ya kare a cikin kasa da minti daya, idan abin misali a ce ana neman mafita ne, kana ga a irin wannan yanayi musamman su waɗanda suke tuburewa waɗannan suke gefe, kana ga menene abin da ya kamata su yi domin su yi abin da ya kamata kar a ji kansu? Wani lokaci wani da zai tubure in ka nuna ka gano shi ka san dalilin da yake zai hakura, in ba gano shi ba zai tsaya kan yana da gaskiya. Wani kuma shi haka yake yana da gilla, duk yadda aka yi dai bai samu ba sai dai kawai a kwabar. So irin wannan mafita shine idan ku kuna kan gaskiya ne ku tsaya kan gaskiyan ku ci gaba da yin abun ku, zuwa gaba gaskiyan za ta yi halinta, komai kuma zai daidaita. An ce kuma cike da gaskiya wuka ba ta huda shi. Masu kallon mu da sauraron mu duka da wannan muka zo karshen wannan shiri na keke da keke daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidan rediyon Vision FM. A madadin waɗanda muka tattauna da su, wato Dr. Hassan Gimba, masani akan al'amuran siyasar Najeriya, kwararren ɗan jarida mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, da kuma barista Dr. Mai Nasara Kogo Ibrahim Faskari, kwararren lauyan tsarin mulki, mai fashin baki, ɗan gwagwarmaya, sannan kuma mai kare haƙƙin bil'adama. A madadin su duka da kuma wato hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Farin Wata, sunana Hassan Maina Kaina da na gabatar ke cewa a huta lafiya.